haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗan ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗan ci. A yi kawarci a yi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11 ka rasa me ci ɗayar. Ka kiyaye kanka. Ai lalata 100 ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. A hawa dan Allah. Banga da mutuwa ya. Ba na buƙatar a girmama ni kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender. Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa, wannan ran Asabar nake sa, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ki share mun kasa. Sabon ɗan tijara. Baba ina yinin ku? An fito? Wannan fitar da ta yi don mutum 20 shaje wannan. Ye? Wannan zina a Kai fa man sha a falyumin wa man sha a falyakfur. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur? Bijirewa. Haba kaga dukan jahili mana. Kafin ce. Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafin. Sabon ɗan tijara. Ina ka kama wannan? Kaya na ci. Mutum nake gani ka ce kaya. Tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga. Kama hanya ki fita. Gaskiya in fito miki a mutum a bani bangare na in kina. Allah wadan halinka. Eh? Kai a fara shan nono na da kai wallahi. Sabon ɗan tijara. Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike min gorin kin haife ni. Na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha. Bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi. Fito na fito zaki min makaɗin bikin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko? An karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canji. Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Fassarar Entertainment. Sabon jara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa? Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Sabon ɗan tijara. Babu yunwa da ka ja gaba da sarki. Gara ka je daji ka kwana. Ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki. Baka da laya ko ta zana. Ka tsaya kasa babu hali. Ka haye sama babu dama. Da ka ja gaba da sarki. Gara ka hau bishiya ka fado. Ka zarce rijiya. Sabon ɗan tijara. Na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuya ta an siyar. Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane? Wallahi an taro mat. Kace mat. Wallahi an taro filas. Ni kan na shiga kwayewa ni da ba ta fara ba wallahi. Kanki ne yake ƙara ki sace mai akuya. Ya? Kuna barin ta tana shiga akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a dora mata turmi ta aure. Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin. Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba. Ki bari san da duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi. To ma zai masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma. Ni ba abun kunya bane in wa mutum fitsari a. Sabon ɗan tijara. Executive producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda. And directed by Nasiru Ali Koki. Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar. Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme. Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Sabon ɗan tijara. Hitting your screens soonest. Sunana Alhaji Inda Musa kuma ni ne mahaifin Surayya. Sunana Alhaji Sani Modibbo kuma ni ne ba shi auren 'yata da hannuna. Sunana Alhaji Sunusi. Ni ne mahaifin Hajara. Sunanka Gwani Madu.
ita ta haifi farmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta. Matan aure. Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na rike kanka duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafi mata ba. Ya aka mai da miki alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba kowace zan saurara. Na yi da alƙawarin kam. Matan aure. Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta daga maka hankali zaka je wurinta. Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki shiya ba. Matan aure. Allah ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya sai dai ka rike mun alƙawari. Ina zan manta wani alƙawarin naki ba zan ƙara yin aure ba. Man of several qualities with several businesses at several states. Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abinda aka mi idan kai aka yi wa za ka ji daɗi? Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Yet married to several women at several places for several reasons. Ni ai har na fara tunanin kayo da deni ne ka gudu. Ake kaɗai ne wa alƙawari. Bayan ke kuma ba ƙari. Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba. A-Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure. Kaman madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe. Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai san farin ciki. Matan Aure. Burin ku ya riga ya cika. Ku ɗauko da shi. Wa? Shi Amadu. Ai kun kashe shi yayi. A kai da Allah. One of the wives is willing to share her husband with another woman. Na yi da na sadikin wannan aure. Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba. Matan Aure. Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ni. As each of them believes she's the first and the last. Kan duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake kuma tagon labari yana da wani auren a baya ba bayan ni. Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi. Matan Aure. Kero mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce. Kwarai da gaskiya shi kusan da zuwa na. They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdas. Gaskiya ban gida da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me? Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba. Kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke. Executive producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif. A dakata mai girma mai shari'a. Ƙarya suke yi. Ke kuma wace ce da kike magana? Ni ce matarsa ta farko. Dan Bahaushen mahaukacin da za a urguwa? Directed by the new sensation, Abu Sarki. Wake da shinkafa da mai da yaji. Gashi ba sauran. Me zan zuba maka? Man kuli koko manja. Ki kwashe tsaye kin ji? Tsiya kuma? Kai, baban Kairat. Ka ji tsoron Allah. Kin ka so ki rike abincin ki. Ki so ki rike abincin ki na ci. Ah. Lafiya ki lau? Takalmi akan abinci. Allah yana gani. Aikin banza mu za a wakare arziki. Nia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da waje. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ramlatu. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki dade. Sai 11 ka zo aiki. Abin da ya kamata ka zo karfe 8. Aya gurin ki dade. Da kuma lemu a fridge. Me haka ka san ko a gida bana shan bakin lemu. Ga wannan akwai mota nan. Zaka wanke mai. Minti 5 kuma zaka je.
Na gode janar mai. Gida da waje. Gara nan ya zo. A taimake ni. Yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka ai kai ka fi kowa san gaskiya za mu rabe hanya da kai. Ƙwarai kuwa ko Ayuba ne ka san da shi tsuguna ya banko na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza babu irin wulaƙanci da mata yamma gida. Amma ka kasa gode mata? Kai a har ki soma. Ya za kana da mutum yana shi ba duniya. Kamar a ciki. Gida da waje. Daga yau idan ka ƙara zuwa latti ka kori kanka da kanka a aikin nan. Sai ne idan kin kore ni biki burge ni ba sai kin ɗauki amsa ko kin zagaye gari kina na kori mijina daga aiki sannan hankali na kwanta. Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin 'yan siyasa? First and last, kada ka ƙara. Gida da waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da waje. He is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da waje. Daman kai barawo ne. Barawo ne. Barawo. Gida da waje. Allah yana ji kuma yana gani. Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? Tun tana karama ka fara sa ta hawaye. Bana rufin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Lafiya nake ta jin hayaniya ina daki? Ana abu ne ina zan kai shi. Sharri aka yi masa. Allah yana ji kuma yana gani. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg, and the final. Au. Ya wannan iya shaidar bokan nake baki? Ni din da ke gani a bani sai ta Allah. Haka ba za ki fita kai na kina tafiye ni? Gida da waje. Me wannan? Mashin. Dama tsohon mashin aka baka? A sabo ne. Kawai garin dama na ne na je sai da shi na siyo wannan dan shine da ni kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa da tsaki nake abu. To me kai da kuɗin? Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya ba kike manta. Umarnin mai ita take ci. Gida da waje. Story and screenplay. Awal M. Sarki. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Sonia. Gida da waje. From the Kannywood successful producer Muhammad Mia. And directed by the man with the magic touch Sadiq and Mafia. Gida da waje. Me ya kawo ka ofis ɗin na 12 ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka. Ba aiki bane kawo ni yanzu. Amshi. Daga ina kuma in jiwa. Amsoshin tambayoyinki na ciki. To ga bude ka karanta in ji. Ba fa'ida bude in karanta abin da hannu na ya rubuta domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba a ƙarƙashin iko na ta zo. To me kake nufi? Wannan wasikar ruwan jakara ce in biki shata abin ni ba za ki shata abin. Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda. Ki ne ma ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gengedi. Gida da waje. Watch the first leg, the second leg.